buga mu gani, ku buga mu gani, ku buga mu gani. Ja gaba ko za ya yi gaba? A'a ba zai taɓa yin gaba ba, tun da gaban da ubansa da kura ga zaki a ciki. A teku na kowa ba a aiki sai da ƙasa. Aliyu an ba sa da bin Abbas ya ce mu faɗo. Cakuban labari ka ga inkis ne a gidan ɗaya, idan muka zo nan ga nasara da kila a gidan biyu. Tunda ɗan rai ya ce ba a haɗa su abu ɗaya ka gani, ƙarshen labarin ma mutuwa za ya yi a kusa. Shi ja gaban ya gaba ba za ya yi gaba ba, tunda teku yana gaba. Ku buga mu gani, ja gaba ko za ya yi gaba? A'a ba zai taɓa yin gaba ba, tun da gaban da ubansa da kura ga zaki a ciki. A teku na kowa ba a aiki sai da ƙasa. Aliyu an ba sa da bin Abbas ya ce mu faɗo. Cakuban labari ka ga inkis ne a gidan ɗaya, idan muka zo nan ga nasara da kila a gidan biyu. Tunda ɗan rai ya ce ba a haɗa su abu ɗaya ka gani, ƙarshen labarin ma mutuwa za ya yi a kusa. Gwafar uba ya gaba ba za ya yi gaba ba, tunda teku yana gaba. In zan ci biredi sai na sabota a ciki, amma da zuwan APC mun fada a cikin rikici. Saboda tsabar yunwa sai mu tsaya malam mu kice, sai rana ta take ko mu bari sai can ya mace. Ku dubi wannan musakitin alalan jiya ne da ya ce, kai inna lillahi ga matsala ta tsaro a ƙasa. Ta ya za a yi mace gaba? Ja gaba ba za ya yi gaba ba. Ku buga mu gani, ja gaba ko za ya yi gaba? A'a ba zai taɓa yin gaba ba, tun da gaban da ubansa da kura ga zaki a ciki. A teku na kowa ba a aiki sai da ƙasa. Aliyu an ba sa da bin Abbas ya ce mu faɗo. Cakuban labari ka ga inkis ne a gidan ɗaya, idan muka zo nan ga nasara da kila a gidan biyu. Tunda ɗan rai ya ce ba a haɗa su abu ɗaya ka gani, ƙarshen labarin ma mutuwa za ya yi a kusa. Ja gaba ba za ya yi gaba ba, tunda teku yana gaba. Mu ɗauki a teku ya zama waraka, yana sallarsa yana sadaka, yana zakka da ka gan shi haka, baya nema dan ya kai baka. A yau talakawa sun ga ane suna a teku wuce gaba. Zo ka buge mana ja gaba, ja gaba ba za ya yi gaba. Ja gaba ba za ya yi gaba. Ja gaba ba za ya yi gaba. Tunin gobe ba za ya yi gaba. Ja gaba ba za ya yi gaba. Na gano shi yana faɗin gaba. Ja gaba ba za ya yi gaba. Ne ba zan yarda da mai zunubi ba, wanda bai aikin Allah. A teku muke mu dai sai baba, shi ya ce Allah ne gaba. Aikin da dai Allah ne gaba, to babu mu ba zan canja gaba. Ku buga mu gani, ja gaba ko za ya yi gaba? A'a ba zai taɓa yin gaba ba, tun da gaban da ubansa da kura ga zaki a ciki. A teku na kowa ba a aiki sai da ƙasa. Aliyu an ba sa da bin Abbas ya ce mu faɗo. Cakuban labari ka ga inkis ne a gidan ɗaya, idan muka zo nan ga nasara da kila a gidan biyu. Tunda ɗan rai ya ce ba a haɗa su abu ɗaya ka gani, ƙarshen labarin ma mutuwa za ya yi a kusa. Shi ja gaban ya gaba ba za ya yi gaba ba, tunda teku yana gaba. Maganar da gila a gida, hawan
zai kashe shi tun da yana wasa da wuta. Baba Atiku yana gaba. Idan ba ka kaunar mutuwa dan tsoho lissafi kai wurje nemo mafita. Baba Atiku yana gaba. Ba kasa ba ta karya in ji bayan Allah taurari ne babu bata. Baba Atiku yana gaba. Ba Atiku yana gaba mu dai ba ma fargaba. Bin Abbas ya ce mu faɗo wannan labari ko wajiya zai ce gaba. Baba Atiku yake gaba. Ya gaba ba za ya yi gaba ba. Baba Atiku yake gaba. Ya gaba ba za ya yi gaba ba. Baba Atiku yake gaba. Wanda ba hanyar bubara Malam APC sai da haƙuri. Haba malam ko zami zaɓe a ruwa mu dai sai mun canza dubu su ga kwanan gishiri. Haba malam ɗana ke tsarewa uwa mulkin APC Allah sarki mai haƙuri. Shata ja mu muje gaba. Ku buga mu gani ja gaba ko za ya yi gaba. A'a ba zai taɓa yin gaba ba tun da gaban da ubansa da kura ga zaki a ciki. Atiku na kowa ba a aiki sai da ƙasa. Aliyu an ba sa da Bin Abbas ya ce mu faɗo. Ta kuma labari kaga inkis ne a gidan ɗaya. Idan muka zo nan ga nasara da kila a gidan biyu. Tun da nan rai ya ce ba a haɗa su abu ɗaya ka gani. Ƙarshen labarin ma mutuwa za ya yi a kusa. Shi da gaban ya gaba ba za ya yi gaba ba. Tun da Atiku yana gaba. Ina an ba da Aliyu ne. Sarkin yakin Atiku ne wanda ja gaba ya ganshi sai ya haushi kamar kare. Da faɗowar gaba yana kyalma ya wuce gaba. Aliyu ya tsorata ja gaba. Aliyu Atiku sana sallah aure ajiyar Allah so saka wa wasu wa'illa kowa ya aje kila. Aliyu ya zama tamkar taki ga Atiku zaren da yake dinki. Ya aje shirka ya rike maganar zatin Allah. Ja gaba ba za ya yi gaba ba insha Allah. Ku buga mu gani ja gaba ko za ya yi gaba. A'a ba zai taɓa yin gaba ba tun da gaban da ubansa da kura ga zaki a ciki. Atiku na kowa ba a aiki sai da ƙasa. Aliyu an ba sa da Bin Abbas ya ce mu faɗo. Ta kuma labari kaga inkis ne a gidan ɗaya. Idan muka zo nan ga nasara da kila a gidan biyu. Tun da ɗan rai ya ce ba a haɗa su abu ɗaya ka gani. Ƙarshen labarin ma mutuwa za ya yi a kusa. Shi ja gaban ya gaba ba za ya yi gaba ba. Tun da Atiku yana gaba. Shiri ya fito. Idan za a yi zaben mu gani a kasa a tsare ma'ana dai sojoji su fito. Ranar gun sakamako gun jagaba sai ya kasa shiga ya fito. Mutuwa malan za ya yi a kusa. Hawan jini zai kashe shi tun da yana wasa da wuta. Matakaryar ce gaba. Ja gaba ba za ya yi gaba ba. Baba Atiku yake gaba. Abdulhamid Shatan ambasada Aliyu Bin Abbas Tabbas za ka gani. Ja gaba sai yayo gaba ya gaba ya kara yayyo gaba sannan zai faɗo a ƙasa. Daf ku buga mu gani ja gaba ko za ya yi gaba. A'a ba zai taɓa yin gaba ba tun da gaban da ubansa da kura ga zaki a ciki.
teku na kowa ba a aiki sai da ƙasa. Aliyu an ba sa da bin Abbas ya ce mu faɗo. To kuma labari ka ga inkis ne a gidan ɗaya, idan muka zo nan ga nasara da kila a gidan biyu. Tunda ɗan rai ya ce ba a haɗa su abu ɗaya ka gani, ƙarshen labarin ma mutuwa za ya yi a kusa. Gwafar uba ya gaba ba za ya yi gaba ba, tunda teku yana gaba.